shine kenan a kowace matsala in kai bincike game da sunna annabi sai kuma ka koma ka bincika yaya aikin sahabbai yake. To kun ji inda aikin yake a fakaice. Malamai daga cikin waɗanda so gabata sun yi aikin tattara riwayoyi da fatoyi da ayyukan sahabbai da tabi'ai da makamantansu. Malamin da ya fi bayyana a zuwa yanzu shine al-imamu Abdulrazzaq as-San'ani mai littafin al-Musannaf da al-imamu Abubakar ibn Abi Shayba mai littafin ainihin al-Musannaf. Waɗannan littattafai tare da cewa suna ruwaito hadisai 'yan kaɗan daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma su sun faye ba da muhimmancin ruwaito ayyukan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abinda ne wa malamai kenan a fadar sarki da muka je za mu zauna da su, amma da yake dukkansu jahilai ne, wato kifa ɗaya kwala jahilan ma, sai jahilcinsu ya bayyana. Musamman ɗaya daga cikinsu har yake cewa to ai musannaf ba shi daga cikin kutubu sitta. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su daga cikin sitta siha. Wato matsala ita ce mun zo muna yin sallar juma'a kafin zawali. To abinda ni na so in nuna musu da a ce suna da ilimi, shi sarki kan ba a magana shi, ku rabu da shi, shi kwangilar shi suka ɗauko, bai ma san abin da ake magana ba shi. Su ake magana waɗannan takadaran. Da a ce malamai ne na gaskiya, to da abin da ne musu da sai su yi shiru. Na buɗe hadisan Bukhari da Muslim na karanta musu gashi annabi yana yin sallar juma'a kafin zawali, sai kuma na buɗe na karanta musu ga sahabbai suna yi. To da masu ilimi ne, da malamai ne, to da sai su ja baki su shiru, sai su ce gaskiya abin nan ya tabbata. Domin na daga cikin ma'aunin da ake gane wannan abin ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan an gan shi ya zo a cikin hadisai marfu'ai sahihai, sai a ce menene aikin sahabbai game da haka. Ko sahabbai suna yi, ko sahabbai sun ci gaba da yi bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kusa ta gaba da nake nufin cewa jahilai ne, dukkaninsu a wurin suna hujja cewa su malikawa ne. Wata ka'ida ce cikin ka'idojin malikiya nan ma na aikata musu, ita ce mai amalus sahabi. Amalus sahabi, aikin sahabi na ɗaya daga cikin dalilai guda 17 waɗanda yake malikawa suka tafi akan cewa yana zama hujja ko da ba a samo daga annabi ba, balle an samu abin da sahabi ya aikata, annabi ya aikata. Malikiya sai suka ce nan kam in irin haka ta faru shi kenan lallai ne a sallama. To an ce maka ga annabi yayi a cikin Bukhari da Muslim, sai kuma aka bude maka al-Musannaf, to wancan daƙiƙi mai rawani kamar bindin raƙumi, wai sai duba sai ce to ai shi Musannaf ma ba ya daga cikin sitta sihahu, ba abin da ya dace da shi a wurin sai a dalla mishi mari. Allah ya kuwa, saboda faɗin kalmar sitta sihahu ita kanta ta tabbatar da cewa bakin jahili ne. Ɗaya kenan. Na biyu, bayyana wannan magana kuma ta tabbatar da cewa bai taɓa yin karatu ba gaba ɗaya na ilimin hadisi, cewar yaya za a yi hujja da al-Musannaf, ai baya cikin sitta sihahu. To shi kuma Bukharin shine sitta sihahu na farko, me yasa da aka yi maka baka yadda ba? To daga nan ne za ku gane mutanen nan sun bata saboda son zuciya. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Wallahi saboda na san ana ɗauka, da kuma ya zama in gaya musu irin manhajinmu, kuma kasar zai yawo ko ina, yana nan yanzu akan intanet, akan YouTube, ko ina bugo min waya ake ana cewa ka gaskiya wannan abin da ya faru ya zubar da mutuncin Zaria, ya nuna Zaria da ake cewa birnin ilimi ba birnin ilimi ba ne. Wallahi wani ɗalibin ilimin hadisi a makarantar Darul Hadithil Khairiyya da ke Makka, kuma lecturer ne a yanzu, ya taɓa zuwa ya ziyarce mu har nan garin, ya ziyarci Gusau. Asalin shi Bahaushe ne, amma baya jin Hausa tun da iyayen shi ma a Makka aka haife su. Lokacin da ya zo ba kuma ta ba, a masallacin Maguma muka je muka taru, aka ainihin abin nan aka tattauna da shi. Wallahi da ya gani
sai sa waɗanda suke jin hausa suka bayyana mishi, sai bugu sai ce wallahi hankalin shi ya tashi, yanzu jahilci ya kai wa waɗannan malaman ba an ci. Sai na ce mishi ɗaya shine shugaban ƙungiyar izala na Zaria, ɗaya yana daga cikin kwamitin fatawa ma na Najeriya, sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Wallahi sun zubar da kansu ne gaba ɗaya, don ni na san tarihi zai aji abin, tarihi zai aji abin. Jahilcinsu ya bayyana cewa gaba ɗaya ashe Malam Sani Yakubu bai san komai game da ilimin hadisi ba. Ina ma da zai kwantar da kanshi idan ɗanshi Abdulrahman da yake karatu a Jami'ar Islamiyya, in shi ɗin yana ba da hankali ya iya karatun hadisin, ya dawo ya koya wa uban, wallahi da abin zai tsama. Amma wannan abin kunya ne ya yi wa gidan, sannan abin kunya ne ya yi wa ainihin tarihin mutanen Zaria. Mafi girman kunya shine a ce kungiyar izala ta ɗauki daƙiƙi irin wannan, baƙin jahili irin wannan, ta saka shi ne a gaba a wajen shugabancinta. To wannan yana nuna mustaqbal game da sunna a cikin kungiyar izala akwai fitina a ciki. Ɗaya kenan. Idan ya zama kamar irin baban Tinis Sharu Sale, wanda Sharu Sale fiye da shekaru 40 da suka wuce ya iya karatun hadisi, ya koya, ya zama zai ɗauko wannan ya sa a cikin kwamitin fatawa, to in ma Sharu Sale bai san baban Tina ba, in ma Sharu Sale ya sani amma kuma ya sa son zuciya, domin bai halatta wannan a saka shi koda a cikin kwamiti na karantar da 'yan islamiyya 40 hadith ba, balle a ce kwamitin fatawa. Wannan abun kunya ne suka bayyana. Wallahi mu kuma wallahi izza ce ta samu sunna, domin na farko alhamdulillah ba ma shakkar ko ina aje a gabatar da zaman, ba wanda ya isa ya ce amma Albani bai yi bayani na ilimi ba, ƙarya kake, kowa ya karantar da kai hadisi. Ga abubuwan na fara fito maka da su. Na biyu, duk inda aka je za a ga wai waɗannan su ne ake kira suwa ne, kamar bayyana tashar sunna ne a kan nalsal akan dish, sai ta tona asirin da yawa daga waɗanda ake jin wannan wai shine wani dama gashi nan, ko na hau babu a cikin karatun shi da yake, ko dan ba wasali ne, wato sai da wasali yake iya karatu ne, wani da muke jin shi shine kaza. To haka wannan kasadin abin da ya bayyana kenan, waɗannan su ne shugabannin ƙungiya. Yanzu waɗannan ne suke ja da wannan mutumin, waɗannan to menene su? Saboda haka hakikanin al'amari abin da muke faɗi shine gaskiya, saboda Allah abun kunya ne a ce ƙungiya kamar ƙungiyar izala ta bar irin waɗannan shedanun masu son zuciya, musamman yanzu da ƙungiyar ta haɗe suka fito suna da'awar cewa su fa sun dawo suna da'awa ne daidai da manhajin salaf. To gaskiya dole ne ku yi check and balance. Akwai waɗanda sai kun cire su, akwai waɗanda sai kun dakatar da su, akwai waɗanda sai kun je kun sa su ana koya musu karatun hadisi tun daga baiƙuniya. Amma in ba haka ba, babu shakka to za a rinka samun tifka da warwara irin wannan. Domin gaskiyar lamari jahilci ya bayyana ƙarara, kuma wallahi daga ƙarshe ni na tausaya musu, amma na yi matuƙar farin ciki domin sunna annabi ta samu izza. Na ɗaya dai kamar yadda na ce, mun tattauna a iya ɗan lokacin da aka yadda aka bamu, amma mun yi magana ta ilimi wadda ba ma shakka wallahi ko ranar lahira a sake reviewin maganar, ba ma shakkarta. Amma su ma ina fatan su ce ba sa shakka ko ranar lahira a sake reviewin ta. Amma ni dai abubuwan duk da na faɗi na shirya ranar lahira Allah ya sake tuntuɓa ta a kansu. Ɗaya kenan. Na biyu, mafi abin da za ka ce mutanen nan sun samu kansu a ciki shine wai wannan matsalar ita ce ta damu matsalar mutanen Zaria ko kuwa matsalar 'yan shi'a. To amma da'awa a Zaria da'awa ce ƙabaliya. Dukkan Sani Yakubu da baban Tina 'yan cikin Zaria ne. To takaicin kullun da ke damunsu, me yasa sai wani ɗan sabon gari wanda uban shi ɗan cirani ne a wurin sarki ya sake maimaitawa, me yasa wai shine ake jin? Don haka kullum ba wanda ya basu, ba wanda ya tare musu gaba sai wannan ɗan sabon gari. Na'am,
ɗan sabon gari ne, sai dai kuma alhamdulillah muna so a kawo kwaya ɗaya daga cikin waɗanda suka yadda da shi ɗan cikin siti ɗin wanda zai iya karantar da sunna. Wannan sharrin da su babantina da su malam Sani Yakubu suka dasa a cikin garin Zaria yau ya zama babbar musiba ga dukkan ahlus sunna a cikin garin Zaria. Saboda na ɗaya, yanzu ahlus sunna diminution suke yi, ƙasa suke yi, 'yan shi'a kuma ƙarfi suke yi. Me yasa? To sunnar dai imma a karantar da ita a bisa ilimi, ita ce kawai za ta iya darkake shi'a da rashin kunyar shi'a. Imma a karantar da ita a bisa jahilci irin na Sani Yakubu. To in kuma aka yi haka, to shikenan bid'a za ta karfafa kuma ta karfi. To duk wanda ya taso daga cikin matasa ga sunan birjik a cikin Zaria suna son karantarwa, sai a je a samu kanin uban shi ko kuma a je a samu kakashi, sai amfani da dangantaka, ai a anguwa ka za ka auro uwar shi, ai liman wane shine ya daura auren kakashi, sai a je sai a zaunar da shi cikin dattawa sai a ce ka a sake jin shi. Isu ahli sunna abin da suke wa 'ya'yansu kenan a cikin Zaria. Saboda haka bayan kwana biyu sai a ce to in ma aiki yake nema, za a neman mashi aiki a ABU, za a neman mai aiki a Jama'atu, ko kuma a tafi da shi Kaduna sai a neman mai aiki shi kenan. Don haka ga cikin garin Zaria din nan, ku je ku bincika matasa nawa ne suke da ilimi, Allah kaɗai ya san iyakarsu, amma guda nawa ne aka saka musu mara suke karatu na ilimi, guda nawa ne aka mara musu baya. Idan yanzu aka ce za a zaƙulo masu ilimi a cikin Zaria matasa kawai, ina tabbatar maka da cewa za ka yi mamaki cewa akwai waɗannan a cikin gari, akwai su, amma an yi amfani da irin waɗannan abubuwan duk an yi suppressing ɗinsu, an daddanne